girma kakan sharifai. Shi bai kaunar sharifai bai sallah kuma bai karatu, dan ya san kakan sharifai annabi ne baban su batu. Allah kuma bai karatu, dan ya san kakan sharif annabi ne baban zubat, annabi ne watan mu mai girma kakan sharifai. Dan ita gado ta sharif ta ba kwatar take kurum, zancen Allah shi muke yi domin girman annabi ne watan mai girma kakan sharifai. Dan ita gado ta sharif ta ba kwatar take kurum, zancen Allah shi muke yi domin girman sai babba. Baban kallo sharifi to wallahi muna azam, amma in ya dan irina to ba mai saurin azam. Annabi ne watan mu mai girma kakan sharifai. In baban kallo sharifi to wallahi muna azam, amma in ya dan annabi ne watan mu mai girma kakan sharifai. Tun da wuta na nan tsayinta sai ka shige tikitan ayar, dan yan kallo na tsayawa in ka dace sai ayar da annabi ne watan mai girma kakan sharifai. Da wuta na nan tsayinta sai ka shige tikitan ayar da dan yan kallo na tsayawa in ka dace sai ayar annabi ne watan mai girma kakan sharifai. Ku jama'a mu kula mu lura sharifta Allah shi kayan halitta ce ita ba da goba, sarki Allah shi kayanta annabi ne watan mai girma kakan sharifai. Wanda ya zan bai zan hakan ba to wallahi ba da kare ko ga shari'a ba musu ne, tun da halin jalin kawai ne. Annabi ne watan mai girma kakan sharifai. Ku jama'a mu kula mu lura sharifta Allah shi kayan halitta ce ita ba da boba, sarki Allah shi kayan wanda ya zan bai san hakan ba to wallahi